من الدر ولا من الأرحام إبراهيم ni ko sai wurin yawo da wuce ni ka san mallan ana kaza ina ruwa na aika me da wurin jin da wai sai sai wallahi wurin yawo da wallahi ni ba da malkin sai na wuce wurin yawo kai ina auta ne yace malam ai auta kona wuce wajen yawo ya je wurin yawo wai ba na hana shi zuwa yawo ba malam sai da ce ga ya wuce ya tashi ya wuce wajen yawo to shikenan bare ya dawo yau sai ya gane bai da don uban shi ina ka dawo ina ka je shegen yawo what